mata kin ji manufata soyayya na zuci bani ki mai da ni dan gata kin hadu dan mata kin ji manufata soyayya na zuci bani ki mai da ni dan gata. Julius Holland wacce aka yi ta don matan zamani. Julius Holland shine zaɓina na farko. A Hilton Texas ne kadai za ku iya samun atamfar Julius Holland. Za ku iya biyan kuɗin ku kai tsaye ta asusun ajiyarmu na Naira account, kuma kayan ku su sami isowa a gare ku har gida ta hannun Leonard Cargo cikin kwanaki 7. Muddin kuna ɗaya daga cikin waɗannan garuruwan Kaduna, Kano, Abuja ko kuma Lagos. Domin neman ƙarin bayani, garzaya www.hiltontextiles.com.